Salisu yaro ne, Salisu yaro ne. Hannun agaji ya sayyadul anbiya, jannatul uliya, ni ban ga tamkar ka ba, ba zan bar ka ba. Ya Rasulullah annabi na, na kira ka ubangiji na Allah bani babban rabo, na yabo a gurin masoyin naka annabu mashayabo, mai gidan Jibril gatan kaunu shi kake wa yabo. Allah kuma bani in yi kasidar mai babban rabo. Yi salati ubangiji a gurin mahabubu sai ya dulwara, alai da sahabi shi ka sace kidan aba zahara, sabatuli iyakacin magana ummul wara sabira, haske na salati kan ya karan haskakan zuciya. Sallama assalamu alaika a amsan shugaba, duba na ke mai gida a amsan ba da halinmu ba, zulkairi babu sa'adatu ni da banga tamkar ka ba, daya mai ɗayinta Allah annabi sannu babban uba, ban ji ba banga mai kamar ka ba annabi likitan zuciya, da halitta rakiyar ka muke yi na faɗa na siya, kai ne kaɗai babu kamar ka amsar tambaya, tausaya sai da la'ana gun kaɗai na tsaya. Ka ne ya amsa kiran mu almujita ba, na kira kai ne ka amsa min ba waninka ba, karabara mu da kanmu manzan Allah sai fargaba, mai sanin komai yana a wajenka ban san waninka ba, kan zulmu ɗal sani gani gabanka a duke na sallama, share hawayen mu annabi domin sai ya da Fadima, banda gata kamar ta ummul a'imma babbar korama, sai ya dace a jala a amsa kiran mu ya sidiya. Ya kasumul wara muna kuma yin tahiya munawwariya, karfafe mu dinga yi maka baitoci mu bashariya, amsa da amsawar ka mujibullah cikin zahiriya, mun san ajin kanka annabi ya fi gaban hakan dahiriya, matalauci ne gaban ka ma'aiki arzikin arzikiya, na saniya in kai na amani ma na zamo sadiqiya, banda kowa banda komai bayan kai kaɗai hazikiya, mai yabanka ne Salisu har ka karan juriya.